Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, Kai. Joro hena na je gida ban same ki ba aka ce kina nan wajen dabbobi. Ina duba wasu an maruka nan. To ai na ce ni ban ga zama ba. Allah ya baki iko ke kin je taron lafiya. Ayyo, Ni Nasarawa. to ni ban je ba. Na ce to bari in zo wajen Joro in ji labari. Ikonsa. Allah ya baki ikon zuwa. Na je. To he na ji an ce Lamido Hulbe Dr. Abdullahi Bello Bodejo ya daga hannu a Suwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce Fulani a zo a yi Tinubu a matakin shugaban ƙasa. A'a. Ba hannun Bola ya daga ba. Eh, Wato hannun Kashim Shettima ya daga ya nuna ma al'umma a matsayin shi na mataimakin Bola Ahmed Tinubu. mataimakin Bola Ahmed Tinubu Eh. wato Kashin Shatima. Kashim Shettima. To he na ji an ce da aka daga hannun Fulani suka ce yau ai hannun ya fi na Lamido Hulbe fari. A'a, ai shi Kashim Shettima bai fi Lamido Hulbe fari ba, sai dai su zo ɗaya. Ka To, fahimta? Eh. Yo hai shi Lamido Hulbe ya ɗauko Kashim Shettima suka zo gidan Lamido ya bashi madara. Shi yasa ya kashe sa ya yi fari. madara ya sha, Ya sha sai ya madara zubar ya da fari. kanwan shi a nan waya. Ka san sha Kashim Shettima ya daɗe yana taimakon al'umma a Borno. A Borno. Eh, To, ya yi ayyuka da dama. to na Fulani. Lamido Hulbe dai ya ce Fulanin Najeriya Eh, mu zo ranka ta karɓo mu da kwarkwatan mu zaɓi Asuwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar mu. Kai mataimakin shi kuma Kashim Shettima. Kashin Shatima. Shi ne To zai ai ceto mu. dama na ce ai Bola zai ciro Fulanin mu akan Bola. Wannan haka Asuwaju kuma za a siwa a yara. Insha Allah. Shi kuma Kashin Zai ceto al'umma. zai daga shato cikin al'umman matsalolin Najeriya Fulani. har da Fulaninmu da muke cikin matsala. To yanzu muna kira ga Fulanin Najeriya a madadin Lamido Hulbe. Ire. Muna kira ga duk Fulanin Najeriya wannan zaɓe na Fulaku za Na a yi. kula ku za a yi. Mu goyi bayan Lamido. Ka Abinda gani. babba ya hango ya yaro ko ya hau rimi ba zai gan shi ba. Ba zai gan shi Shi ya ga akwai nasara a wannan Akwai abun. a tafiya Saboda ba. ka Fulani mu goyi bayan su. Kar mu yanke mashi baya fa aradu za mu juya. Haka ko? Ya radu Allah. Ai Lamido ya ce ai kawai ai. Allah. Ya riga ya hango. Ai wannan ina ga maka waliyi shefa. Lamido Hulbe ba? Eh. Waliyi she. Wani yake hu. Waliyi Hulbe. Ai shehu jo zamani me ɗin. Allah. To in ji a shehu mujaddadi wallahi ra mujaddadi fulaku me ɗin ɗo joji oya. Mi suɗa tama. Ta share. To Halai hori na en kauri. sai mun haɗu shandi Na oya. en kauri Abuja. Anana ko Eh. yanzu za mu je mu ta yaɗa wa Fulani cewa Lamido Hulbe ya ce a yi Asuwaju Bola Asuwaju. Ahmed Tinubu Shugaban ƙasa. mataimakinsa kuma Kashim Shettima. Kashin Shatima. Domin ya ceto mu. Yawwa a Nasarawa kuma ya ce a yi AA Sule matsayin gwamna na biyu. Mu kuma jihar Kaduna sabon gwamna mu dan Fulani Phil Ubasani. Saboda haka yanzu zan je shan gidan rediyon Kode. Mu je mu fara yaɗawa ta can. Zan je in ka san mu dake dama yana jira mu za mu je mu. Iro mu dake ba. Iro mu dake. Mu je can waya. To masha Allah. Sai mu haɗu. Sai mu haɗu. Na Eh. gode fa. Na hadi ma wasu marƙwanan nake dubawa.